To fa, kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, shugaban ƙasar Rasha Putin a karo na biyu ya gargaɗi gwamnatin Najeriya da kuma masu zanga-zanga da shugaban sojoji inda ya gargaɗe su duka kamar da yadda a yanzu ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa akan gargaɗin da ya yi wa gwamnatin Najeriya da kuma shugaban sojojin Najeriya da kuma masu zanga-zanga a Najeriya. Amma masu kallo da masu sauraro fa kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan idan har wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin labaranmu. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa kamar yadda kuke gani dai, shugaban ƙasar Rasha Putin bayan kwanaki 3 da aka yi ana ɗaga tutar ƙasar tashi ta Rasha akan masu zanga-zanga suna neman tallafi daga Rasha. Bayan shekaran jiya ya fito ya yi magana a cikin safiyar yau ma ya ƙara yin wata maganar inda ya gargaɗi shugaban sojojin Najeriya akan ya yi gaggawar janye dokar da ya sa kan batun za a kashe masu zanga-zanga waɗanda suke ɗaga tutar ƙasar Rasha, inda ya ƙara da cewar idan kuma ba a ji ba fa to fa zai ɗauki mataki, domin ko ya ce zai turo manyan sojoji daga Rasha zuwa Najeriya domin a hukunta duk sojan da ya kashe wani ɗan zanga-zanga a Najeriya. Haka zalika kuma a ta daga gefe ya gargaɗi Baba Bola Ahmad Tinubu akan ya tsawatar da sojojin Najeriya kan batun kada su kashe masu zanga-zanga don sun ɗaga tutar wata ƙasar akan suna neman taimako daga wannan ƙasa. Sannan kuma ya buƙaci da Bola Ahmad Tinubu ya wa 'yan ƙasa abin da suke so ko don a kawo ƙarshen wannan zanga-zanga da ake yi a koda yaushe a ƙasar ta Najeriya. To dai wannan shine gargaɗin da shugaban ƙasar Rasha Putin ya wa shugaban sojoji da kuma Asuwaju Bola Ahmad Tinubu. A ta daga gefe kuma ya buƙaci da 'yan zanga-zanga da su yi gaggawar daina faɗa da jami'an tsaro, amma kuma idan jami'an aka ga suna shirin kashe su, Putin ɗin ya ba wa 'yan zanga-zanga shawara kan batun cewar su ci gaba da zanga-zangar su ta limana, amma da zarar sojoji sun yi yunƙurin kashe su to fa su ma su zaro makamansu. Domin kuwa wani labari ma da muka samo daga shafin GTOF Hausa News, labarin dai ya bayyana cewa fa a garin Kaduna zan iya cewa a jiya kenan da aka gudanar da zanga-zanga, 'yan zanga-zangar fa sun kwato motar sojoji Igwa inda suka shiga unguwa da ita suna lillayi da ita, ma'ana dai suna zana motar. Lallai ko alamu ya nuna cewar kenan zuciyar 'yan ƙasa ko kuma na ce zuciyar 'yan Najeriya ta gama ƙeƙeshewa akan wannan mulki na kama karya da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ke yi. Wannan shine dalilin da yasa 'yan zanga-zangar ana ci gaba da kashe su, amma kuma fa ba sa sarewa. To dai Allah ya kawo mana mafita a ƙasar ta Najeriya, amin summa amin. Masu kallo da masu sauraro duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, kar dai ku manta fa idan wannan ya kasance shigowarku ta farko a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Zamani TV 24.